Alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a cikin wannan bidiyo namu na yau. Wannan bidiyo shi ma yana daga cikin bidiyoyi da za mu na kawo muku gajejjerun bidiyo domin nuna muku hanyoyi da za ku kula da kuma kare kanku daga wayoyinku ko kuma kwamfutocinku. Wannan hanya da za mu nuna muku a wannan bidiyo hanya ce mai sauki da za ka ɓoye sirrinka a cikin wayarka. Da Allah ina roƙon duk wani wanda bai mana subscribe ba, a kasan bidiyon nan zai ga wani rubutu mai alamar ja, kamar haka sai ya zo ko ya taba kanta, ya zo ya danna kanta, yana danna ta dawo baka kamar haka, sai ka bar ta haka, sannan kuma sai ka zo ka danna wannan abu haka, ka danna kan all. Sannan kuma in bidiyon ya burge ka da Allah kada ka manta ka yi liking, sannan kuma ka yi sharing na bidiyon da 'yan uwa da abokan arziki. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu. Kullum yadda muka saba, duk wata bidiyo da zamu yi idan bidiyon ta shafi za a yi aiki da application ne, mukan je Play Store mu nuna hanyar da za a ɗauko application ɗin, ko kuma mukan je website da application ɗin take. Idan babu ita a Play Store sai mu nuna muku yadda za a ɗauko wannan application ɗin. Wannan application ɗin shi ma yanzu kai sai za mu je kan Play Store ɗin mu kamar haka, ga Play Store. Sai mu buɗe kan Play Store namu, sai mu zo mu danna mu yi sunan wannan application ɗin Vault. Ma'anan Vault shine dama kaman gurin ajiya a turance kenan. Wannan yanzu gurin ajiya na sirri a turance. Yanzu wannan sai mu zo kan na farko haka mu rubuta Vault ɗin VAUL, akwai T a ƙarshe. Sai mu yi searching kamar haka. Idan muka yi searching na Vault, wannan application ɗin ne zai fito mana kamar haka. Sai yanzu ka duba kan hoton application ɗin. Sai yanzu idan ka zo wannan application ɗin za ka ga akwai mutum miliyan 1 suka yi reviewing nata, sannan kuma za ka ga mutum miliyan 50 suka yi downloading na wannan application ɗin, sannan kuma an yi rating na application ɗin star 3 kamar yadda ka kalle ta a tsakiyar nan 3+. Wannan application ɗin maganan gaskiya application da daɗe na yi aiki da ita, da daɗewa application ɗin na yi aiki da ita kusan shekara 5 da suka wuce. Wannan application ɗin tun bata kai ma ci gaba da ta kai a yanzu ba, na yi aiki da ita. Yanzu nan nima na gama downloading nata, da haka in baka yi downloading ba sai ka danna kan download za ka ganta. Yanzu a namu anan mun gama downloading ne tun dama, sai mu zo mu danna kan open. Tare da ku za mu bi mu yi setting na wannan application ɗin, dan nima ban buɗe ta ba kwata-kwata a wayata sai yanzu daga ka buɗe kan wannan application ɗin tana neman permission, ma'ana ta samu access da wayarka. Allowed Vault to make and manage phone calls. Yanzu da fari a nan a cikin aikin wannan application ɗin shine za ka iya ɓoye messages naka da sauran abubuwa, har ma da waya in kai da mutum. Yanzu a nan yana neman permission da phone call, sai mu ce allowed na farko. Yanzu wannan a nan in ka duba rubutun farko da aka yi anan, aka ce protect your photos and videos, lock apps with a password. Ma'anan wannan magana shine ka adana hotunanka da bidiyoyinka a cikin wannan application ɗin, sannan za ka iya locking na applications na kan wayarka ka sa musu password. Duka wannan application ɗin zai maka. Yanzu a nan sai mu zo a ƙasa za ka ga wata doguwar layi da rubutu start aka danna, sai mu danna kan shi. Abu na fari a nan sai ka yi creating na password. Password da za ka yi creating ma'ana abun da za ka ringa sawa duk ran da kake bukatan ganin wani abu naka da ka sa shi a cikin wannan application. Yanzu a nan mu da yake nunawa za mu yi, sai kowa ya sa password nashi. Mu a nan za mu je mu sa 1 2 3 4 5 6 ne, sai mu zo mu danna kan OK. Zai sake tambayar mu yi confirm, ma'ana mu tabbatar da wannan password ɗin mun san shi, ba za mu manta da shi ba. Sai mu sake cewa 1 2 3 4 5 6, sai mu zo mu danna kan OK a kasan. Yanzu a nan yana gaya maka ne irin abubuwan da application ɗin take yi, ko kuma yanzu idan ka yi suka ce you are ready to go now and forget to try a Vault special features. Wayannan suna gaya ma akwai wasu features na Vault ɗin ne da suke da shi idan za ka yi aiki da babban ma'ana wanda za ka biya kuɗi. Yanzu a nan sai mu zo ƙasa mu danna kan next. Mun danna kan next. Yanzu a nan suna maka tallan premium ne, ma'ana wanda za ka na biyan kuɗi sai kana aiki da shi. Yanzu abu mafi sauki a nan sai mu danna kan no, tun da mu bara mu biya kuɗin ba.
sai mu danna kan no thanks. Sai yanzu anan wannan ita ce fuskar application. Abu na fari anan shine idan ka duba gurin photo, so wannan gurin photon gurin ne zai baka dama ka ajiye hotunan. Yanzu anan shi ma yana tambayan access to photo media files on your device, yana tambaya, yana neman in bashi umarni ya shiga wayata ya samu dama ya yi dauko hoto ko ya mayar da hoto daga kan wayata zuwa wannan application. So sai mu ce mai allow tun da hakan muke bukata. Sai yanzu mun bashi allow. Ta yanzu anan babu hoto a cikin wannan ko daya, sai ka zo a kasan nan zaka ga wani circle yellow, akwai button, akwai zaka ga wani plus akai. So sai ka zo kai sai ka danna kan wannan plus din. So me kake so ka dauko, hoto kake so ka dauko ne ko kuma album ne gaba ɗaya? Sai na fare hoto kake so ka dauka sai mu danna kan hoto din. Sai yanzu anan zai yi loading ne, zai je kan wayata. Sai yanzu anan kaga ya zo kan wayata. Sai yanzu wannan sai in dauko hoto, wannan hoton waya ce da na yi review in Phoenix kwanakin baya. So yanzu na yi selecting na hoton, so sai in yi input. A kasan nan zaka ga wata rubutu gashi nan, so sai ka danna input. So kana dannawa ya yi loading ya gama. Sai yanzu wannan hoto idan zan koma kan wayata baran same ta ba, so amma tana cikin wannan application. Yanzu ka koma bayan ka zo ka danna kan hotunan ka zaka ganta a cikin nan gata nan. Sai yanzu ko da na koma kan wayata baran ga wannan hoto ɗin ba. So haka shi ma idan bidiyo za ka yi, so za ka zo kai sai ka zo kan bidiyo gashi nan na gefe a sama da alamar bidiyo, sai ka danna kan bidiyo. Sai yana neman saka ce add your private videos to your vault, well hide them and make sure no one can access them without your password. Ma'ana ka sa bidiyoyinka a nan, sannan kuma ka yi kokari ka sa password da kowa bare iya mutum ya tuna su ba, ko kuma kar ka bari wani ya ga password naka don zai iya shiga. Sai ka danna OK. Sai yanzu a nan ne ma kai saye a nan ba wata bidiyo a nan. So bidiyo na dan saka a nan shine akwai bidiyo kalli sabuwar wayar Tecno Spark 5. So wannan bidiyo na ce. So yanzu ana sai mu danna kan import, mun sa shi kamar yadda ka saka hoton haka shi ma zaka zo ka saka bidiyo a cikin wannan application. Sai yanzu ana wannan bidiyo idan zan koma kan wayata kwata-kwata baran ganta ba, sabili da na riga da na cire ta daga kan wayata. So yanzu anan kai sai kaga yadda zaka saka hoto da kuma yadda zaka cire a cikin wannan abu. So yanzu anan abu na karshe da zamu nuna shine yadda zaka kulle application a wayarka. So yanzu wannan ga gurin ka app lock gashi nan na rike shi ya dawo blue na, zaka ga alamar kwaduwa kai sai ka taba shi ka bude shi. Sai yanzu wannan zai samu password kaga already ya samu password a WhatsApp nawa, a YouTube, a Facebook da Gmail. So dalilin da ya saka wannan shine application da nake yawan aiki da su akan wayata. So abin da ya biyo sai Twitter. So yanzu wannan don ina aiki da internet ne, amma idan na cire internet duk ba za su zo ba. Sai yanzu anan so kaga yanzu duk sun ki su bani, suka ce basic of 5 application 5 kawai za a iya barin ka a free mode in ka saka a wayarka, ka kulle su a wayarka. Sai yanzu ni anan gaba ɗaya wannan bana bukatar kulle su, zan cire su. So amma zan samu application kamar WhatsApp nawa guda ɗaya domin in nuna muku. Sai yanzu kai sai anan sai yanzu in danna kan lock. Sai yanzu ina locking nashi anan, ga abu da zai ringa bayarwa. Abu na fari shine in saka wannan gurin saka password. Abu na biyu kuma sai a saka maka irin na kasan nan, mana zai nuna kaman software yayi crashing. So duk wanda ya zo shiga wayarka idan bai sani ba, in ya taba kan WhatsApp naka zai ce WhatsApp naka ta ɓaci. So amma yanzu mu bari mu je mu yi aiki da na farin nan. So mun danna kan OK, suka ce flooding window, muka ce user access da kaza. Sai yanzu application ina neman permission domin ya samu ya gudanar da wannan abu da aka sashi. So an gama wannan device administration shi ma kan vault. So za a ba shi device administration, allow tracking usage, to an sa masa shi ma. So yanzu anan activate, sai muka ce activate. Sai yanzu an yi activate. Sai yanzu kai sai anan idan na tashi na zo kan WhatsApp nawa zaka ganta. So yanzu haka wannan yanzu ba ta taba buɗuwa ba sai na saka password na vault.
So ina saka password nawa kaga ta buɗu. So haka ne hanyar da za ka bi ka kula da abubuwa ka kula da hotunan ka, bidiyoyin da suke kan wayarka da sauran abubuwa da za ka iya ɓoye su a kan wayarka. So da Allah in bidiyon ya burge ka a danna mana subscribe sannan kuma a yi share nashi da 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode.